waɗanda aka kiro ne suka zo suka mai gurbin Salai Dauda. haka ta jagaya aina auski ni gani gane saka wani duro ba kuma ya kyori suku direba nga hadi suku direba reservist ai suku direba kalma ce ta ingilishi aro ne screwdriver minti uku na kokowa cikin karan ku na harko na minti biyar muna ƙara tunasar ku da cewa mai damara ruwan goro Sabo Abdullahi na Niamey haka mai rai ne kaji minti uku na kokowa tsakanin Sabo Abdullahi na Niamey da kuma Musa Ibrahim na Agades ba tare ta yi kai ba kuturza saboda rana ke yi biyar na kokowa minti biyu na hutu yau ma mun tashi cikin hantsi wannan hazon da bude da ke akwai jiya da shekaran jiya yau babu ta wallahi rana ke akwai kar wallahi before the biyeno kan gona da hawo da kusa wallahi ne sai kunwa sino o kuno waina no fata to amma Musa Ibrahim na kaseti amma Musa Ibrahim na Agades kashedi saboda rashin kokowa alhali ba Allah yana iya kokarin shi nauyi ne karhi ne bai zo dai ba tsakanin shi da Sabo Abdullahi santira bogu koyo arbitre ni no kaseta fo janka ga gurje kada manta wannan hili da muke muna tare da abokan aikin mu na journal Le Sahel Dimanche onep kenan onep ba su Musa Umaru ana nan yanda muke sa ido muna kallon wannan kokowa haka zalika su ma suna bai da ita ana ɗaukar hotuna da shi da Abdulkader ta yadda gobe tun da sahe da kawaye gari ka daule Sahel za ka ga cikakkun bayanai dangane da wannan kokowa gargajiya da su kwara baro Musa Ibrahim hawa wani kaka da su tira gaban ni ma da yayin so a tsaida su kuna da minti biyu na hutu kuma yanzu irin wannan abun mamaki in dai Sabo Abdullahi bai hankali ba to wannan yaron ya ga damar ya kutsa ya runkume shi yanzu ka gansu ƙasa wallahi sai gyara Sabo Abdullahi irin wannan ai gwangan salashi bai zaku wani tsaya kadiri shike ko kadiyar shike a wajen nasara ba suna guda ba ne ba suna guda ba ne in yanzu na ba shi shak da sunan kadiri yanzu banki ba za a ba shi ba gaskiya ne wannan wani cin kwarai no arbitra mai da su o ya riga za ku no borbi muran non gote to su koma an mai da su kun shiga ka gani kaga yanzu Musa Ibrahim ya zo da gauga da zahi ya dawo da zahi ko kowa ta ko tsakanin Musa Ibrahim sun je hutu sun dawo ni godi wala wallahi haunara irko mutai hawo kan gara kimu wannan ya san dai ya haka ta kare ma shi a ƙasa tunda tuni an bashi kashedi kenan kare ya turza mai yiwuwa ne ya samu na gashi mai yiwuwa ne ya samu na gashi a wajen Abu Musa Abdullahi ni godi ngana ko shi furfa wallahi ko Musa sabab la kare turani sabab la kare ko shi turani sai dai
hanyar da bai kai ƙarfin Sabo Abdullahi ba wai gaba da gaba ya kamata ya tunkare shi ba, ya yi ƙoƙarin neman ya zambace shi ya ɗauki ƙafa. Wannan in ya sa'a ya samu ƙafa Musa Abdullahi wannan yana iya ya kada shi, amma gaba da gaba haka zai mai wuya. Shi kuma ina ganin wannan experience kin ce ba da ita. Maimakon ya nemi ƙafa a'a sai neman yake wai ya yi gaba da gaba da Musa Abdullahi. Sabo Abdullahi ke na yi dare kun yi minti biyu na kokowa cikin karonku na biyu kuma na ƙarshe na minti biyar idan mara tsanwa kana da kashe di guda. Ba ku tambaye mu ba yadda gari ya kwana. Babu ba mu da yayi. Akwai yahaya da amma babu yayi. Yahaya muke da shi ba yaye ba. Mu yahaya muke yi ba yaye ba. Gari ni bangare na inda nake kula da shi ƙofar gabas da ƙofar yamma nake kula da su. Lami lafiya suke. Babu abin da ya shigo. Lahiya lau suka tashi tambayi kadar shi na ba rikon ƙofar kudu da ta arewa. Tambayi shi. Wallahi nan go kare go zaku ba ni samai no bora kultun. Wallahi ba ni samai no bora kultun. Arbitre ce a bar gama kanu ana yin tsaye a kama a nemi kai. Sabon lanzari wala ya tsira har hamu no kurkusa ya taushe yaro. Sabo Abdullahi na Niamey ya kada Musa Ibrahim di Shago na agada a 8:09. Gari lahiya lau ya kwana hadi saboda kamar yadda muka sha gaya muku shagon ya bangaren tsaro santir orange Niamey lahiya lau ne. Jami'an tsaro bangarorin nan guda hudu na gaya maka kowane yana tsaye bakin aikin shi. A bangaren gendarmerie karkashin jagorancin Colonel Munkele Idrisa, Commandant de Legion na nan jihar Doso. Abin da ya shafi hukumar 'yan sanda wato DRPN karkashin jagorancin Commissaire Divisionnaire Rabiu Sule. Abai Barat Kosuman da Abdurrashid Amin Sagro Yakuba. Aminu na Niamey mai rai wanda bai haɗi ba ya ɗauko Mamman Ibrahim na Agadas shi ma mai rai ne bai haɗi ba. Ya riga bori ka kaya markan. To, kokowa ce